To ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da yau kuma ci barka mu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyo a kowane lokaci, yau ma mun sake dawowa da bayani akan wayar Tecno LA7 da kuma Tecno LA7 Pro. Wannan hanyar da zamu nuna za ta yi amfani ne a wannan wayoyin guda biyu, Tecno LA7 da kuma Tecno LA7 Pro. Amma kafin mu fara aikin, abin da nake so a kula a wannan bidiyo, abin da zamu yi amfani da shi shine zamu yi amfani da memory card wajen buɗe wannan wayar. Memory card ana buƙatar mutum ya kawo memory card, gashi samu memory card tukunna, sannan ana buƙatar application na quick shortcut maker, wanda a cikin wannan memory zaka saka application din, zaka saka wannan memory cikin wayar da kake amfani da ita wacce take buɗe, sai kai download din application na quick shortcut maker akan memory da kake so kai amfani da shi. Daga nan yanzu za mu je zuwa cikin bidiyon namu. Da farko dai idan ka yi wafin ɗin wayar Tecno LA7 za ta nuno maka nan wani, idan ta nuno ka sai ka je nan get started, sannan sai ka je escape. Idan ka yaka za ta nuno maka nan wurin da za ka yi connected ɗin wayar zuwa ga network. Shi ne sai ka zo sai ka zaɓi network ɗin da kake so ka yi wannan da shi amfani da shi. Yanzu mu ga wanda muke so mu yi amfani da shi nan, za mu yi don ka yi connecting sai ka dan jira ya gama, dan jira shi second minutes na dan jira yauwa. daga ya zo nan wajen, daga ya gama jiran zai nuno nan wajen shi gina, sai mu je nan sai mu dan kara jira second. yauwa zai nuno nan sai mu je use my Google account instead. Bari maga sai wani ƙara jira nan ma ya gama. yauwa kun ga yanzu akalla ce baka san wani irin account ne yake kanta ba, kuma kana so ka yi amfani da wayar ta ko kuma wayar wani dan wanka ce ta kulle, ko kuma kai ka siyo ta haka kasuwa ba ka tare ka san wani account ne ke kai ba. To shikenan yanzu sai mu dawo baya. yauwa kun ga haka, to shikenan daga mun yi haka mun riga mun yi connecting din wayar ta mu zuwa ga internet ko, to shikenan sai a buƙaci ka ciro layi memory, ka ciro memory sai ka ciro, sai ka saka memory card din. shikenan ne ko ka ce shi da sai ka zo ka saka sai ka dan jira. yauwa kun ga gashi ya zo nan. shikenan sai mu zo mu danna OK, mu zo mu shiga nan wajen memory. yauwa sai mu zo mu duba folder da ka san ka ajiye wannan quick app shortcut maker din nan, quick shortcut maker app din nan. sai ka zo mu kuma yake mun saka shi nan, sai mu zo nan na gashi quick shortcut mu taba shi, sai mu ba da dama mu je muna so yaje. yau kuma sai mu jira ya gama installing. yau daga ya gama installing haka shi sai ka zo ka danna nan wajen open. yauwa kun ga ko ya kawo nan wuri ko, shi sai ka dan jira shi. shi sai ka zo nan wajen wurin search, sai kai searching din CHRME ma'ana Chrome. kun ga ko gashi Chrome, kun ga shi sai ka taba shi. sai ka zo nan ma kuma nan wajen sai ka taba shi, kuma ko shi ne sai ka zo nan ka taba try in, kuma zai nuna wajen. dan ya nuna shi ne sai ka zo ka shiga, sai ka zo ƙara, sai ka zo nan no thanks. daga ya nuna nan wajen haka shi kenan abin da za a yi shi sai ka zo nan wajen searching, sai ka yi searching na application Tecno Care APK.
Technocare APK, shi sai mu je yawa shi sai mu je mu duba wajen website nasu. Kun ga gashi www.technocareapk.com sai ka taba shi. Yawa kuma kawai zai nuna wurin, idan ka taba nan wajen shi sai ka zo ka taba nan. Yawa daga ya zo nan wajen daga ka taba zai kawo ka nan wajen shi sai ka zo na kasa so da kun ga sai ka zo ka taba nan gashi download Technocare, taba shi sai ka ba Chrome dama ta ajiye maka shi zuwa wayarka sai ka taba shi. Yawa daga ka taba to shi sai ka zo nan wajen ka taba ka zo ka duba ina ka rubuta download sai ka shiga ciki. Kun ga gashi yana sauka. Yawa kun ga gashi ya gama sauka yanzu sai mu danna installing sai mu ba Chrome dama ta installing shi. Kun ga sai mu je na ramuwa. Yawa sai mu installing sai mu jira shi ya gama installing. Idan jira ya gama, yawa yana gama zai nuna wurin shikenan ba open za ku yi kawai sai ku taba mishi done. Yawa shikenan sai ku dawo baya, sai mu dawo nan baya sai mu zo sai mu yi amfani da XOS launcher APK. kun ga ko XOS sai mu taba shi. Daga mun taba XOS sai mu jira inda APK kawai fiye wurin ga mu shiga. kun ga kan wurin cikin sai mu zo download. Yawa sai mu je taba shi. Yawa daga nan shi ma sai mu zo nan sai mu taba nan wurin. Da mun taba sai mu dawo nan inda aka rubuta download. Kuma gashi yana tafiya ko yana rolling. Bara mu jira ya gama. Dan jira ya gama. Yawa ya gama shi ma to shi sai mu taba shi sai mu zo install shi ma kamar yadda za ku gani. Ya kuma sai mu dan jira shi ma ya gama ya installing. Yawa kun ga yanzu ya gama to shi sai mu zo mu taba mishi open. Yawa start, next, accept. Sai ka dan jira ya gama sai ta screen na wayarka. Sai mu dan jira. Yawa shikenan daga ya gama to shi sai mu zo mu je wurin open apps sai mu zo nan wurin setting shiga sai mu zo nan wajen security. ga shi sai mu zo nan sai mu kashe zo nan shi kenan sai mu dawo. Daga mun dawo so shi sai mu zo wurin apps and notification sai mu zo mu see all sai mu duba nan sama sai mu show system sai mu je sai wajen line G. Yawa to kun ga daga nan wajen Google sai mu danna mai kashewa sai mu kashe shi. Sai mu zo nan Google Play Service sai mu kashe shi. Sai mu zo nan Google Play Store shi ma sai mu anan kashe shi. Daga nan shi kenan sai mu dawo. Daga an gama nasu shi sai mu dawo. Sai mu ƙara dawo ba sai mu zo nan wajen da aka rubuta account sai mu shiga sai mu je add account. Kuma ga shi sai mu je Google sai ga dan jira ya da searching. Daga
ɗan jira shi yawa kuma zai nuna to sai ka sa email address ɗinka wanda kake amfani da shi email address ɗinka wanda kake amfani da shi kai email address ɗin da ka san password ɗin shi kuma shi za ka saka yanzu bari mu saka password gani yawwa kun ga shi kenan yanzu welcome sai jira yawwa daga ya gama zai nuna wurin kuma zai rubuta shi sai mu dawo sai mu zo nan wajen security din sai mu shiga sai mu dawo nan wurin device admin din nan sai mu zo nan mu sake kunna wani abu da muka kashe sai mu daba shi ne da muka haka sai mu dawo baya sai mu ƙara dawo sai mu zo nan wajen system nan wajen apps and notification sai mu shiga sai mu zo see all sai mu sake mu zo nan mu taɓa wannan wurin da ka taɓa shi kenan sai ka zo nan wajen show din nan shi kenan sai ka sake kuma ka taɓa sai ka danna reset apps sai ka taɓa shi kan kuma gashi sai ka taɓa reset apps daga kayi haka shikenan sai ka dawo baya ko kuma idan daga nan ma ka tsaya shikenan tsoke aikin ka zai tafi daidai sai kawai ka kashe waya sai ka kashe waya in sama ka yi in kuma ƙasa ka yi in ƙasa ka yi duka ba wani damuwa bari mu kashe sai mu sake mu kunna ta da kanmu mu kashe ta to yanzu bari mu sake kunna ta mu gani mu sake kunna ta yau kamar yadda za ku ga yanzu gashi mun kunna sai mu dan jira wayar ta gama yauwa da zaran da ta gama daga ta gama za ta sake dawo da kai nan daidai wannan wurin ko to shi ne idan ta dawo da kai nan wurin shi sai ka zo shi get started ka shiga nan wajen skip shi sai ka dan sake jiranta ta gama cikin update sai ka dawo nan yauwa kuma shi kenan da zarar daga ta nuna wajen za ta nuna maka cewa alama cewa ka yi adadin Google account a kanta sai je next jira ya nemo dan jira shi kadan yawa just a second yawa kun ga yanzu gashi sai ka je skip not now skip anyway sai ka dan jira yawa sun je next no thanks next no shi ga zai je sun taba I agree no thanks yana sai ka dan jira yawa sai ka zabi kasar da kake dan ta kawo ka nan wurin to da yake mu muna Nigeria bara mu dauki Nigeria yawa da yake mu muna Nigeria muna daga nan sai ka sake kuma ka je next daga haka shikenan insha Allah wayar ka ta riga ta bude baka da sauran damuwa zaka ci gaba da amfani da wayar ka lafiya kalau ba tare da wata mushkila ko kuma wata matsala ba sai dai da ba za mu daina wa ko kuma ba za mu kasa a gwiwa ba wajen yi wa al'umma gargaɗi da cewa muna yin wannan bidiyo ne domin koyarwa ko kuma taimakon wanda suka fada cikin irin wannan hali ba muna yi ne don cutar al'umma ba mu yadda wani ya amfani da wannan hanyar ba wajen cutarwa ga wani ko wata ba hasali ma idan mutum ya yi za mu iya cewa ba da yawon mu ba ko kuma mu yafe mishi ba Allah ya kiyaye wa assalamu alaikum ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka nagode
Rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan